Shafi'u Abubakar. Shekarun ka nawa? To gaskiya dai ba riƙe ba amma sai dai kawai dai kawai wannan amma ba riƙe shekaru. A ina kake da zama? A garan. A gadan? To kai ne kai ka aikata wannan aika. Gaskiya za ka gaya mu. Wasu ka na ga wallahi akan wannan dai maganar da suke mani. Wani magana? Irin wannan surutun da suke mani na wanda idan ka sake ko ruwa za ka sha ba za ka iya sha ba ko zama za ka iya sake ba za ka iya zama ba. Kuma na gaya musu a daina amma ba su yadda ba. To amma kai ka taɓa kaiwa ƙara kotu? A ban taɓa kaiwa kotu ba. To wani abin da suke maka kai to me kai ka ga yin wannan abu ka san cewa ba su kaɗai bane a wurin. To ni dai na san su ne umman aba'isin saboda tun suna ɓoye min abin har ya fito ya bayyana. To ko dai kana da matsala na kwakwalwa haka a ce ko kana da ɗan aljanu haka. Haka mai bi za ta iya kasancewa. Kana shaye-shaye? To ba mu labarin da asuba ɗin ya kai a ina ka samu abin ya kai duk abubuwan da kai nake so na je a taƙaice ina aiki. Yawwa jiya na je na siyo da daddare mai a gidan mai. Da na zuba shi a roba shi ne na zo bakin wurin da shi na zo na sa a shana a ciki na zuba. Watsawa ne, zubawa ne daga waje. To kofar masallacin da taga ya kai da su? Kofar a buɗe yake, taga kuma ai ba ta ɓangaren taga ba ne. To kai ne ya same ka? Wata sa abin da suke da na gaya musu da yadda ba shi ne kawai ya aka wannan ba. Kai din ka ƙone ko baka ƙone ba? Ni ma na ƙone. To kai akwai wani dama da kake da wannan abin da ka aikata? Ito gaskiya wani sa a yanzu dai har yanzu ban yi ba tukunna. Saboda dama ba. Dalili na gaya musu gashi su daina ba su daina ba wannan dalilan shi ne ya har na jina hawa kana iya aikata musu wannan abu. Amma ni ko ni a tunanina a baya ba zan taɓa tunanin zan iya aikata musu irin wannan abu.